So kamar da kuka sani a cikin sabon shekarar nan Pi Network sun yi canje-canje da kuma sababbin tsare-tsare ta hanyar yadda idan ka yi KYC za ka samu damar yi successfully ba tare da ɓata lokaci ba don a rana ɗaya ma za ka iya gama KYC in dai ka sa abin da ya kamata. Sannan kuma sun saka wani feature wanda su wannan feature da suka saka su Pi Network ɗin suna samun kuɗi da ita amma kuma mu members wanda muke mining gaskiya ba ma samun kuɗi da wannan feature da suka saka. Sannan kuma wannan feature tana takura mutane sannan kuma tana jan data. To saboda haka a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku dakatar da wannan sabon feature da Pi Network suka saka domin tana damun mutane sannan kuma tana jawo mutane data kuma mutane ba su sanya za a yi su dakatar da wannan abun ba. Sannan kuma akwai wani abu wanda yake ya kamata shi ma a nuna game da Pi Network. Za ga mutane suna yawan complain suna cewa wai ba sa ganin balance ɗinsu. To kai tsaye dai ba za mu shiga cikin bidiyon domin mu nuna muku yadda za ku gyara waɗannan abubuwa. Kamar yadda kuke gani gashi nan. Assalamu alaikum warahamatullah ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko idan na mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar da na yi bayani za mu nuna wasu abubuwa dangane da abin da shafi Pi Network abubuwa guda biyu. Na farko akwai wata sabuwar feature wacce Pi Network suka saka wadda gaskiya hakikanin gaskiya su Pi Network ɗin suna samun kuɗi da wannan abin da suka saka amma mu kuma wanda muke mining ma'ana miners ba ma samun kuɗi da wannan abin hasali ma sai dai shi wannan abin gaskiya yana janye mana data yana sa data mu tana saurin karewa sannan kuma yana ɓata wa mutane lokaci a duk lokacin da suka buɗe Pi Network ɗinsu don su yi mining. Sannan kuma akwai wanda suke min complain ba sa ganin ma'ana wato ainihin balance ɗinsu na Pi Network. To insha Allah in kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo duk zan nuna muku yadda za ku shanyo kan wannan matsaltsala da ake ta fama da ita sannan kuma da shawarwari akan yadda za ka yi KYC ka wuce successfully ba tare da ɓata lokaci ba. In dai ka saka abubuwan da suka dace to za su maka verifying a kwana ɗaya ma insha Allah. To yanzu za mu je kai tsaye cikin bidiyon. Gashi nan za mu yi clicking akan Pi Network. So kamar da kuke gani gashi nan mun yi clicking muna jiran sa ya buɗe. Kamar da kuka sani dama idan ka buɗe shi zai loading haka ya ɗan tsaya sannan sai kuma ya buɗe maka zuwa cikin interface na shi application na Pi Network. So kamar da kuke gani gashi nan za ku ga a nan gurin ba balance ma'ana ba a ganin balance. To ina yawan samun complaint cewa ba a ganin balance a Pi Network. So saboda haka idan ya kasance kana ɗaya daga cikin waɗanda kai ma baka ganin balance ɗinka na Pi Network to ka tsaya a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka cire wannan matsalar ka dinga ganin balance ɗinka. Sannan kuma akwai wanda su kuma suke ce min idan sun buɗe Pi Network sai talla ya dinga shigo musu. To shi ma ka tsaya zan nuna maka yadda za ka cire wannan tallan domin su Pi Network sun saka wannan tallan ne kuma suna samun kuɗi da shi amma mun kuma kamar yadda na yi muku bayani miners ba ma samun kuɗi da shi hasali ma sai dai ya dinga ɓata mana lokaci sannan kuma yana ja mana data. To yanzu za mu fara da na farko wanda zan nuna maka yadda idan baka ganin balance ɗinka zan nuna maka yadda za ka dawo ka dinga ganin balance ɗinka. To kamar da kuke gani daga sama ga wasu layuka nan guda uku za mu clicking akai. Mun clicking akai zai kawo mu nan. To sai mu je ƙasa ga wani guri nan da aka sa profile sai mun clicking. So mun clicking zai kawo mu nan sai mu scroll down mu ja ƙasa kenan. Idan mun ja ƙasa akwai wani guri da aka saka hide balance gashi nan za ku ga an sa hide balance. So kun ga yanzu ai za ku ga yayi alamun yellow a gurin. To mun kulle balance ɗin mu kenan. To mafi akasarin mutane suna zuwa suna hiding ɗin balance ɗinsu ba su sani ba. To saboda haka idan ka zo sai ka yi clicking akan wannan yellow button ɗin kamar haka. So in kai clicking kun ga gashi nan ya buɗe. To yanzu bara ku ga mu koma cikin interface na Pi Network za ku ga gashi nan kun ga za ku ga gashi nan balance ɗinmu ya dawo daga sama gashi nan. To duk wanda ya fuskanci irin wannan matsalar to ga yadda zai yi wajen dawo da balance ɗinsa ya dinga gani. Sai kuma matsala ta biyu wacce idan ka buɗe Pi Network sai kuma ka ga talla yana shigo maka wani bidiyo yana yin kamar sakan 15 haka da sauransu. To na gaya muku wannan bidiyon su Pi Network suna samun kuɗi da wannan ana kiransa da suna ads. Kai kuma da ake turo maka wannan kake gani gaskiya ba abin da kake samu hasali ma sai dai ya ɓata ma lokaci sannan kuma ya dinga ja maka data.
Isa ga yawanci datan mu tana saurin karewa, to dai irin wayannan abubuwan ne. So yanzu kai tsaye kuma zan je in nuna muku yadda za ku hana wannan tallan ya dinga fitowa, ba zai ƙara fito muku ba. Za mu koma kan layukan nan guda uku dai mu yi clicking. So in mun clicking kamar yadda kuke gani zai kawo mu nan, in ya kawo mu nan ga wani guri an sa profile, sai mu ƙara shiga profile. So idan mun shiga profile sai mu scroll down, ma'ana mu ja ƙasa kenan. Kamar da na muku bayani, idan kana so kai KYC a karɓa nan da nan, to gaskiya akwai abubuwan da ya kamata ka tsaya ka kula da su ƙwarai da gaske. Kamar misali, ya zamana datar ka, ma'ana information ɗin da ka saka lokacin da kana register file network, to idan ka zo ya zamana duk su ne a jikin ID card ɗinka. Na gaya muku akwai wanda na ga ya yi KYC an yi acceptance ɗinsa a rana ɗaya. Dalilin da ya sa aka yi acceptance ɗinsa a rana ɗaya, komai abin da ya saka gaskiya intact ne, da username ɗinsa da komai, da personal information ɗinsa da ya saka a jikin ID card ɗinsa, da kuma wanda ya register file network gaba ɗaya ba a samu wani muskila ba, komai iri ɗaya ne yadda yake haka yake. To a kwana ɗaya aka yi acceptance ɗinsa. Kai ma idan za ka yi KYC ka tabbatar ID card ɗin da ka samo valid ID card ne, bai expire ba, sannan kuma ana ganin komai tar a jiki. Sannan kuma in za ka yi ka tsaya ka nutsu, especially wajen ɗaukan hoto, ka tabbatar inda kake ɗaukan hoton da haske, sannan kuma kar ka saka hula a kanka ko ka rufe idonka, ko kuma ka dinga wato ainihin saka abu mai duhu wajen ɗaukan hoton, ko kuma ma'ana background ɗin da kake ya zamana mai duhu, ka samu guri mai haske da sauransu. Shine idan ka saka ya zamana komai ka saka hoto ana gani komai kiliya tar, sannan kuma ya zamana information ɗin da ka saka a jikin file network lokacin da kana register daidai yake da information ɗin jikin ID card ɗin da ka saka. To insha Allah kana yin wannan sharp za su karɓe ka. In kuka duba a cikin channel ɗin ma za ku ga mun yi bidiyo akan yadda za ku yi wannan KYC ɗin, za ku ga akwai yadda muka yi step by step, saboda haka za ku iya zuwa ku duba. So sai mu je zuwa. To kamar da na gaya muku, za ka iya hana wannan tallan ya dinga shigo maka in ka buɗe file network ɗinka. In kuka ja ƙasa ga wani guri na za ku ga an sa ads. Gashi nan za ku ga, to in kuka lura za ku ga kamar aka ce ads kamar irin talla kenan haka misali, ko advert da sauransu. To su file network sun sa wannan feature ne saboda su dinga samun kuɗi, ko kuma suna karɓan talla suna sawa, yadda duk wanda ya buɗe wannan application na file network, to za a dinga turo mai wannan tallan. Wani za ka ga ma ya ƙi ciruwa, dole sai ya yi wannan sakannin. To su suna samun kuɗi da wannan ne. Kai kuma a matsayinka na wanda kake mining, kaga ba ka samun kuɗi kwata-kwata. Hasali ma sai dai in data ka ta dinga tafiya tana saurin karewa. To saboda haka idan baka da buƙatar wannan ads ɗin gaskiya, to sai ka zo nan ga wani ɗan yellow button nan sai kai clicking. To kamar da kuke gani gashi zai kawo mu nan gurin, gashi yana tambayan mu are you sure you want to disable ads. To kun ga na farko ya ce keep enable, ma'ana mu bar shi kenan. Na biyu kuma ya ce disable for 2 weeks. To idan za mu disable ɗinsa zai kai 2 weeks ba sa sako mana talla. To wannan shine, amma after 2 weeks ina tunanin zai iya dawowa. To za ka iya ƙara dawowa nan sai ka ƙara disabling ɗinsa. Misali za mu yi clicking disable for 2 weeks na ƙasa kenan. So kuma gashi nan mun kashe shi. To wannan kun ga shine yadda ake disabling ɗin ads a file network, wanda kowa ya san ads talla ne da ake sakawa, wanda kuma su kamfani ne su za su ƙari gaskiya, ba wai kai da kake wato ainihin mining ba. So wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani akan abin da ya shafi yadda za ka hana talla ya dinga shigo maka a kan file network ɗinka, ko kuma da kuma yadda za ka yi kulle balance ɗinka ba wanda zai gani, ma balance da kuma yadda za ka buɗe a dinga gani. Wannan dai shine, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku sharing. Mun gode.